What's up guy? Wannan wace ce a gare ka? Kuma yayi na. Kiwa ne wannan a gare ki? Jiyowa zaki ki kalle mu. Wai a gare ki? To kai gaskiya ta faɗa ko yaya? Kai ka dibi kan kira na. To ai ba bin bi gani ba. Tsakanin kada ta faɗa ya fa wani son wani. Na fita so. To ke ya zaki kalubalante ko yaya? Gaskiya ba yadda ba amma ya ba da hujja ko. To shikenan yanzu hujjar da za a ba su ni zan cancanta. Yanzu tsakanin kai da ita wa zai ɗauke kyautar mari daga cikin ku saboda kyautar su wa zan banka wa mari a cikin ku? Babu rana wannan. A'a babu rana. Yanzu ita zan mare ta in ka ɗauke mata sai in mare ka ke kuma shi zan mare in ke ɗauke mai sai in mare ki. To shikenan kai ka jiya ta ɗauke ma da na to ke jiya da haka zan ma A ban yadda ba.